da zaran na samu dama na samu kuɗi zan rabka mata kishiya billahi lazi. To gaskiya abin da ke yawan san dariya mafi yawanci ni yara su suka fi san dariya, domin ko kaka abu yaro yayi ko kaka yaro yayi wani abu ni sai in ga yana burge ni kuma jinin da ya bani dariya, most especially in ga yaro yana kokarin making sense, kai ka san ba shekarunsa bane bai kai level din ba amma kuma sai ga wai yana so kokarin sai yayi wani abu, wannan abin yana matukar ban dariya. To gaskiya da zara an yi maganan fitattu na waiga na waigo babu wanda nake kamar manzo sallallahu alaihi wasallam, ba don komai ba sai in ga duk yadda ka kai ka kawo, duk yadda waɗanda ma ba su yadda da ba su imani da abin da aka aiko shi ba, a hankali ba faɗa ba zaki in ka ba su lokaci kwatsam wataran sai ka ji wani ya ce ai ya gano cewa mutumin nan lalle shine mutum, ko kwanda aka jin abubuwan suna ta ballowa. To wannan abin gaskiya shi sa na ga cewa babu wani wanda ya taba zuwa duniya da nake kallo kamar sa. Sun ka duba wannan abin duniya babu wanda ya samu wannan. In mutum ga an ce mashahuri ne guri kaza sai ka ji iyakacin sa nan. Matata daya kan kuwa ai tana raina kamar kudin haya. Ka san da yadda kudin haya ke tsaya mutum a zuciya. In za ka biya na yanzu na wannan shekarar sai ka ji na shekara mai zuwa ya sake dawowa a zuciyarka. To ni dai baya ga harkar fim na so in zama irin direba, a ce kowanne gari ina tsagawa, saboda gaskiya na yi sha'awar wannan tun da fari, a ce yau gani direba ne yau ba ni wancan garin. Ni babban abin da yake bani mamaki abin da ya fi burge ni a tuki shine a ce tuki ma bare ma irin na babban mota, a ce yau ga ka a Lagos kayo lodin Maiduguri ka zo kana ji kana gani ga garin ku ka wuce, wannan abin yana burge ni. To ai mu kullun cikin jita muke, sai dai da yake nan kurkusa da ba zan iya taɓa manta da take nan sabo mai ɗumi inda aka rika cewa na mutu, aka yi ta yawo da wani hoto a social media ana cewa ai na mutu ina cikin wani bulun kaya da wani abu. Wannan hoto ba wani abu ne, a wannan fim ne muka ɗauke wai shi Raliya sunan fim ɗin. To ni gaskiya a magana ta acting bani da wani role ɗin da nake zaɓa. Ba a taba zuwa za a yi wani abu ce gashi na zaɓe shi saboda na fi so in zama ka, a'a kawai ni abin da nake so dai kawai a bani karakter, sannan a bani damar in fito da abin da karakter take da bukata kawai shi kenan. To insha Allahu sai kaga an haɗu ta ka. Dama shi marubuci sannan ya rubutu hoto ne ke tashi a zuciyarsa, darakta sannan ya karanta hoto ke tashi a zuciyarsa, actor sannan ke karatu hoto ne ke tashi a zuciyarsa. To amma finally idan ka zo ka yi da hoton zuciyar actor da hoton zuciyar darakta su ake saisaitawa, darakta ya ce a'a ni ƙara nan ko a nan din ya rage mun, ba abin da ba za ka yi ba. Akwai inda wannan yarinya take zuwa fati in ta ɗauko samari ta zo ta ce musu nan ne gidan su, ni kuma abin da suka yi fito daga gidan abin da suka yi hira dan samun wani abu. To ina ganin ta na san kuɗi sun zo, sunanta Ramlat a cikin fim din, sai ina gance Ramulati hey zo buɗe gobajar Ramulati Ramulati naniya mai sao na kudi Ramulati. Ita kuma ta kalle ta ce baba ya aka yi, ce emini wal sirri na bai wuce maida ta da na yi abokiyata ba. Maida ta abokiyata ta kusan bani da wani abu da zan ce yau na yi shi ba tare da ta sani ba.
To ni dukkanin fina-finai na a gaskiya ina son, saboda ni ban taɓa yin fim da wasa a na rena wannan fim ɗin, a ina ganin wannan nawa ne, a ina ganin wannan na wani ne, bari in yi. Kowanne ina tsayawa in yi iya fahimta ta, iya yadda na fahimci role ɗin da nake play. Amma akwai wani fim da na ji mutane suna ta zancensa, to sai na ɗauke shi sai na saka shi a wannan gurbin da kake magana, wato baya da ƙura.